rikicin duniya da mai rai akan yi shi, ba a yin shi da wanda baya nishi. Salamu alaikum nan uwa, barka da kasuwa. Wa alaika salam aboki, sannu da zuwa. Kudi nake so na kira shaf ba jira. Ina ta yawo cikin garin nan tun jiya. Kwarai kuwa ga alama duk katin zira. Yanzu dai ga ATM din marmaza ka zira. Nawa za a cira? Ciro 10,000. Kaf garin nan ba mai iya baka 10,000. Idan zolaya ta kake ma ungwa katin jeka. Babu batun wasa, malam nawa zan samu? Zaka samu 3,000, cajin ka 500. Subhanallahi, Je ka banki ka bi layi. mara lafiya gare ni. Ta ina ya shafe ni? Babu damuwa a bani. To yanzu ga wanke, zan ɗauki sunanka an jima da yamma ka zo ka karɓi cikonka. Amma kar ka damu an jima sabo zan baka. Ku ji tsoron Allah, riba kuke ta ci zalla. Malam na fasa. Can zaka fasa. Wa'azi za ka yi ka jira gobe juma'a. Ka shiga masallaci cikin taron jama'a. Sai ka kunna sifika kila su fahimce ka. Ni business nake na abinci nake nema. Na samu dama dole ma na dama. Oh no, duniyar yau ta ƙare ba amana. Damn, wai dan yau ka samu dama ne kawai kake ta cizguna mutane? Ah, taya za na gane mutane suna ta cire da bagani suke suna ta ci gaba. Lalle kan wannan shine ci gaban mai hakan rijiya, kuma a mutu a sha wuya. Gwamnati a tausaya wa talaka, a bi abin a hankula ko kasar ta yotin buɗi. Gwamnati ba kya jin tsoron talaka ya tada balli, a lura a gyara tattalin arzikin ya shafi talaka. Wannan ai shi rikici.